Sultan Qasim shi ne mutumin da ya fi kowa tsayi a duniya, kamar yadda kundin adana bayanai na Guinness ya bayyana. Kuma Sultan yana da tsayin santimita 251, wato ƙafa 8 da inci kusan 3. Hannayen Sultan sun fi na kowa girma a duniya, kuma tafin ƙafarsa shi ne na biyu a girma a duniya. Tun shekarar 2009 yake riƙe da wannan kambu na tsayi. Sultan manomi ne mai ƙaramin ƙarfi ɗan ƙasar Turkiyya, sai dai sakamakon wannan tsayi nasa ya samu shahara da kyaututtuka. Hakanan ya samu damar ziyarar ƙasashe masu yawa a duniya masu son ganinsa, har ma sun haɗu da mutumin da ya fi kowa gajarta a duniya kamar yadda kuke gani. Tun Sultan yana ɗan kimanin shekaru 27 ya zarce kowa tsayi a duniya. Hakan ya janyo hankalin likitoci da sauran al'ummar duniya. Har suka yi bincike a kansa suka gano yana da wata cuta ne da ta saka masa wani tsiro a ƙwaƙwalwarsa, wanda ya sa bai daina tsayi ba duk da cewa shekarunsa sun wuce a ce yana tsayi. Daga baya dai likitocin Amurka sun masa tiyata a ƙwaƙwalwa, sun cire abin da yake saka shi tsayi, kuma ya daina tsayin ne a shekarar 2012. A shekara ta 2022 sarkin tsayin na duniya ya cika shekara 40, amma baya iya tafiya sai da sanduna na dogarawa, kuma ya koka wajen kasa samun mota daidai tsayinsa wacce zai ke shiga.